Ka ce su kake nema. A bani burola. Ai warkajen ne zai yi da sallar nan. Ikon Allah. Malam kai ana ta fama da rayin kuɗi sallar nan. Rahin kuɗi ai ni ba na fama da rahin kuɗi. Masha Allah. Wannan kakana na jinginar akwai kuɗi. Ko? Gona saboda kaza? Ba ni ma jako ko burola. Wai zuto wace za a baka? Ba ni burola kawai. To bara. Ka ga wata nan. Linki ba bai wata. Za ta yi maga cinyar. Wannan tukunya guda ce wannan. Maga cinyar. Linki. Ai wannan za ta yi. Kai da ba ka Malam ba ko bira bane in ga wannan Malam lafiya? wannan bai da mutunci to saka ni dan marasa mutunci ne ba ka tuma ta sai mun wannan a sake ni. kai Wallahi Ka zo sai ka zo ka yi. Allah ba ma san shi ba ni ban ma san kissa ta yayo ba. Ai na kake dan madiyata kai dan marasa mutunci ne ne ko kai da ina ganin ka kamar abokin yana kanwata ya ka kanwaka Wai da malam ka san ni wallahi ban san shi ba. Baka san shi ba? ganin shi ba ni. ba ni ka so na San me Malam me fa? dan siyasa ne ni? Siyasa ne kai ban da mutunci wallahi dan cije ka. yadda na sha dukan nan irin ma duka ana Kai ni ba rigima ba shago na ba. Ya kan me za ku zo kai fara rigima duk To baka sani ku je can ku karasa abin da za ku karasa. duk abin da kake ji ka tare shi ka samu. Menene baka naira 50? Kuma ban mun kofar shago. kai na bi karfi Na dawo gobe. kai Ba na san Ni bai na ga muku. zan dawo gobe. Ka aje min ita. Ka dangana. ban ka so na Ka san uban me zan baka. Ni kanin gata maka ne? kai Da Allah gafara ka ban gobe. Ai baka sani ba sata ta saci sata. Ba ta zarar ka kaje. ina zan mu yi sirri ne Na mu yi bi ka. sulhu A'a ba wani sulhu. ba ni da mutunci Ba wani sulhu. ba ni da mutunci Allah ya kuke da sai in daga ka nan in soka ka a ƙasa ni din ko? Ai ana faɗa. Ka bari na da kan sai ran juma'a na ta na. Ba ku ba ba da ku da